Wani mummunan hari da jiragen yakin sojojin Najeriya ya yi sanadiyar kisan 'yan ta'adda guda 35 a iyakar Najeriya da Kamaru. Sojojin Najeriya dai sun kashe 'yan ta'adda kimanin 35 da ake zargin mayakan kungiyar ISWAP ne a kusa da iyakar Najeriya da Kamaru. Ma sauraro, idan yau ne shigar ku na farko wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, ku danna alamun ƙararrawa da zarar mun saki labari zai iso muku. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan ta'adda kimanin 35 da ake zargin mayakan kungiyar ISWAP ne a kusa da iyakar Najeriya da Kamaru. 'Yan ta'addan dai sun taru ne a yankin Kumshi a wani gari da ke kan iyakar jihar Borno da safiyar ranar Asabar domin kai wani mummunan hari a sansanin sojoji da ke yankin. Majiyoyin tsaro sun bayyana cewa bayan samun bayanan sirri, sojojin ƙasa sun nemi taimakon rundunar sojin sama, inda jiragen yaƙi suka kai hare-hare a wuraren da aka gano 'yan ta'addan sun taru. A ranar 23 ga watan Agusta dai sojojin runduna ta 21 dai sun dakile wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka kai da daddare, inda jiragen yaƙi suka ragargaza 'yan ta'addan, inji wata majiya. Bincike bayan wannan mummunan harin ya nuna cewa an birne gawawwaki fiye da guda 20, ciki har da sassan jikin da suka tarwatse, sannan kuma an kwato makamai daga hannun 'yan ta'addan. Kakakin rundunar sojin saman iya Komodo ya tabbatar da wannan mummunan harin, yana mai cewa fiye da 'yan ta'adda 35 ne aka kashe a wannan hari. Ya ce rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen murƙushe 'yan ta'addan a arewa maso gabashin Najeriya, domin 'yan ta'adda an bar su a baya suna ta sheke ayarsu, suna ta fige kazarsu ba tare da sun babbake ta ba. Amma fa yanzu su sani sun ci taliyar ƙarshe, domin sojojin Najeriya sun mike tsaye, domin ba su ƙara bari a ƙara kai wani hari a wani yanki da ke yankunan ba. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya taimaka, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu ƙara shiga mu fita mu zakulo muku labari. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.